Na shi yana sai gawa da asali. Na dinga saurare ina. To, a wani an san. Wajen Isa mata a zaune a ƙasa. Usman, ƙasa. Da rauni a ƙasa suka saki shirya a zaune a gefen kusa da shi yana cin biredi da coca-cola. Isa mata ya ɗago kai da ƙyar ya kalle shi ya ce masa gishiri don girman Allah ka taimaka min. Ka rage min lemo da biredin nan wallahi ci nake kamar yunwa za ta kashe shi. Gishiri ya ce to ai in banda ana amfani da kai wajen nemo su shaliye da tuni na shaƙe ka mutu saboda ku ne sanadin shiga ta wannan masifar kai da baka da gatan komai a garin nan kake ɗauko wa ƙatuwar rigima haka. Isa mato ya ce haba gishiri kai ba musulmi ne kuma na san kana da imani ka taimaka min ka bani biredin nan don girman Allah don girman tsohuwar ka kada